Fitsarin kwance wato bedwetting. Shin ko kun san wannan matsala ce da take da wahalar fahimta ga likita? Wannan bincike na muku ne daga cikin littafin likitan kaina volume 2. Babban malami na Sheikh Abdulrashid Adam Ahmad Ɗanbaiwa shine mawallafin littafin. Mai magana Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Darul Thaqafa. Gashi ba mu gama volume 1 ba, akwai ababe da yawa da ban kawo muku ba. Amma saboda mahimmancin maganar fitsarin kwance yasa na yi jumping zuwa volume 2. Ga wanda yake so ya mallaki wannan littafi na likitan kaina, ga lamba nan zai iya ɗauka 081-0337-3096. Matsalar fitsarin kwance matsala ce da take da wahalar gane dalilinta ga likita. Shi yasa ake shan wahala wajen magance matsalar. Zan tsakuro kaɗan daga cikin ababen da ke haifar da wannan ɗabi'a ta fitsarin kwance. Na ɗaya abu na farko da zan ja hankalin iyaye mata shine idan kun ga yaro yana fitsarin kwance, ki daina dukansa ko ki daina dukanta, kuma a daina tsokanar mai fitsarin kwance domin larura ce. Malami na yace ya ga mutumin da ya kai shekara 63 tun da aka haife shi yake fitsarin kwance har yau bai daina ba. Malamai masana ilimin sharrin aljanu da sihiri suna ganin idan yaro ya wuce shekara 10 bai daina fitsarin kwance ba, to lallai akwai iska ko aljanu a jikinsa, su ne suke sa shi yake wannan fitsarin kwancen. Daga cikin alamomin da za a gane iska ne ke sa mai yin fitsarin kwancen shi ne zai dinga yin mafarkin gashi a banɗaki yana yin fitsarin, sai kawai ya farka ya ga ya tsula fitsari a jikinsa. Wannan alama ce ta iska. Yakan yi wahala kaga mutum ya kai shekara 30 baya irin wannan mafarkin. Wani ma mafarkin an biyo shi da gudu yake, gashi fitsari ya matse shi, yana neman wata dama da ya ɗan shakwana ya samu dama sai ya tsuguna ya dinga yin fitsarin, kawai sai ya shafa ji a jikinsa yake. Na biyu wacce take da nasaba da cuta a mafitsara kuma shi ba a mafarki, kawai za a tashi ne sai a ga an yi fitsarin ba tare da an kare ba. Ko da yake su ma likitocin zamani sun tofa albarkacin bakin su cewa ga kaɗan daga ciki akwai wasu abubuwan da suke sa mutum yin fitsarin kwance. Bladder size, yanayin al'auran mutum tun yana yaro har zuwa girman shi. Mafi yawa masu fitsarin kwance zaka samu gaban su karami ne, ba ta da tsawo da kauri. Idan kuma mace ce za a ga gaban ta dan mitsitsi. Na biyu shine recognition problems, wato yanzu an samu tseko da girman nerves waɗanda ke da hakkin rike fitsari, musamman a lokacin da mutum yake kwance yana da wahala mutum ya iya tashi ya je ya fitsari. Na uku, hormonal imbalance, wato idan yaro ko babba yana da matsalar sakarkacewar wasu sinadarai a jiki masu alaka da fitar da fitsari da tace shi, yana ɗaya daga cikin abin da ke haifar da wannan matsala ta fitsarin kwance ga yaro ko babba. Wannan sinadarin aikin da yake shi ne yana tsakaita fitar da fitsari lokacin da mutum yake bacci. Idan ba sa aiki yadda ya kamata sanadiyyar karancinsu za su dinga haifar da fitan fitsarin babu shamaki. Ana kiran wannan ADH. Sauran sun hada da infections, sleep apnea, diabetes, constipation, structural defects, using diuretics. Lokaci ba zai bani damar yin bayanin kowanne. Idan aka duba hanyoyin da za a bi a gane, wani dalili ne da za su yi wuya ga likita, musamman ga 'yan yara 'yan ƙasa da shekara 4. Wannan matsalar takan rabu da mutum ba tare da ma ya sha magani. Uwaye mata na ɗaya daga cikin waɗanda ke taka rawar ganin yaran mu sun rabu da wannan ɗabi'a, wacce da wuya a samu wani mahaluki wanda bai yi wannan ba lokacin da yake cikin tsoro. Maganin fitsarin kwance sadidan, matukar yaro ya wuce shekara 10 ko shekara 8, kai ko ma ƙasa da haka ne, in dai matukar yana da wani kuma bai daina ba. A nemi sassaƙen bishiyar kanya a dake. Idan aka ce sassaƙen bishiyar ba wai ana nufin a ɗauki kakari a yi ta saran bishiyar har naman ba. Wannan busasshen ɓawon na jikinta wasu suna kiranta da kaiwa, wasu suna kiranta da kanya. In ma kaiwa ka sani to kaiwa, in ma kanya ka sani to kanya. Bishiyar kanya tana magani da yawa. Idan Allah ya ara mana lokaci za mu yi bayani a kanta wata ran insha Allah. Malamai masana tarihi suka ce lokacin da aka yi ruwan tufana kowace bishiya ta mutu, amma banda bishiyar zaitun da kanya wato kaiwa su kaɗai ne ba su mutu ba. Don haka tana magani sosai. Sai a nemi sassaƙenta wato wannan busasshen ɓawon na jikinta, za a gan shi bayan shi kamar bayan kada. Kar a sassaƙe har naman, iya wannan ɓawon. In aka ɓamɓare aka daka ya zubo to sai a dake shi ya zama gari lukui-lukui. Sai a nemi lemun tsami guda 3 a matsa, sai a nemi lemo tanjirin mai jaɗin nan mai kyau ɗin nan, za a gan su masu kyau, kudin su ma daban ne. Sai a sa zuma, sai a cakuɗa, sai a dinga ba yaro cikin babban cokali 2 da safe, cikin babban cokali 2 da daddare. Idan ya sha na daren ya zama shi ne last abin da zai sa a baki, kada kuma sai ya sha a bar shi ya ɗirke ruwa. Sannan a dinga yin hayaki da 'ya'yan habbatus sauda, sannan a saka 'ya'yan habbatus sauda akan garwashin wuta, sannan ya tsuguna akan wutan. In mace ne
ta tsuguna akan wuta ya dinga dukan gabanta, sannan sai a sa yaro ya dinga kula da addu'o'i wanda zai iya, irin su ayatul kursi, falaki da nasi, amanar rasulu. Insha Allah kowane irin dalili ne ya haifar, ko cuta a mafitsara ko mafarki ko daɗin bacci. Domin tambaya ko neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 081-0337-3096. Darasin likitan kaina yana zuwa muku ne kai tsaye daga cibiyar ba da magungunan musulunci da